Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana da Isa Gwanja, ina yi wa masoyana da ɗan uwana fatan alkhairi da kuma fatan an waye gari lafiya, sannan ina yi wa ɗan uwana da ke zaune a ƙasar Maiduguri jajiri da ta'aziyar abin da ya faru da kuma ban haƙuri da kuma Allah ya bada wuyan ɗauka. Sannan duk da matsayin mu bai wuce matsayi biyu ba na Lipton a Dongola, a zuba a shayi mu sha, a sha a cire a yar, bai kuma wuce matsayin Kendir ba, kunna wuta ya narke a jefar ya haska kanka, ka ya haska kanka kai ya narke a cire a kanka re a jefar. Duk da hakan dai za mu yi magana, tunda mun riga mun yi magana lokacin zaɓe da mu aka fito aka yi komai, muka ce sai wani sai wani sai wani sai wani. A cikin mutanen da wayannan abubuwa suka faru da su a Maiduguri, ina da yakinin idan mutum 100 aka kashe a al'ummar Maiduguri, wallahi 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 billahi al'azimu, mutum 99 Buhari suka zaba. A tattare da yakinin cewa zaka kare musu, Allah zai tsare musu, kuma zaka taya su. Matsayina na wanda ya dauki amanar kansa ya danka maka, ya danka wa Ubangiji ya danka maka, matsayina na wanda ya dauki amanar masoyansa ya danka wa Ubangiji ya danka maka, dole sai na yi magana sakamakon masu sannawa suna nan suna zuba ido su ji me zan ce. Ya girma shugaban kasa, ka nada wakilci a arewa mai matukar yawa, amma kuma har yanzu hankalin mai yankan kaba yana kan kabar kawai, baya tunanin rina. Wayannan mutanen da aka nannada da kuma kai kanka da kake shugabantar mu da kuma mu kanmu talakawa, ya kamata kowa ya abin da idan Allah ya tsaye da shi a gabansa ya tambaye shi ya akai kaza ya akai kaza, kana da abin da zaka gaya masa. Mu matsayin mu duk abin da zamu, kana da yancin ka gyara tunda an baka ragamar rayuwar da komai da komai a gaban ka. Kaga dama zaka kauda kai masu bindiga dadi da masu kashe kashe da waye su da kashe wanda suka ga dama. Amma fa su sani da su kansu da kai kanka, duk ran da wani ya mutu kai ma fa kwanakin ka sun ragu, ko kuma idan wani ya mutu kai ma kwanakin ka sun ragu. Da wayanda suke fitowa su ce ana gobe za mu fito mu karkashe mutane kaza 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 kaza, ko jibi za mu fito mu karkashe mutane kaza kaza kaza, to jibin nan fa sun ƙara rage kwana biya cikin rayuwarsu, su ma kabarin suke kusanta. Ba ai wata duniyar da bayan sun gama karkashe mu za su gudu su buya ba, ba kuma ai wata duniyar da aka ce in nan ba ta yi ma daɗi ba, can ja ka tafi can ba a mutuwa, ba wannan duniyar. So mi abin da idan Allah ya tsaye da mu ya tambaye mu, muna da abin da za mu gaya masa, tunda kullun nafsin za'iqatul maut, har riga an sarka ba mana wata riga ce mara wuya, da lokacin ka yayi za a ma wuya kawai a saka maka ita. Wayancan da suka mutu ba wai Allah ne baya son su ba, da aka yayyanka suka mutu, ya ma fi mu san su, tunda shi ya kira kayansa daidai lokacin. Mu ma da muke zaune ba fin su muka yi ba, da lokaci yayi ko da ciwo ko da yanka ko ba yanka ko da harbi ko ba harbi, sai mun tafi. Masu harbin nawa ne suka mutu ba tare da an harbe su ba ma, sun fi shurin masaki a duniya, sun mutu ba tare da an harbe su ba, saboda lokacin su yayi, sun manta wayancan lokacin suke cimmawa. So mai girma shugaban kasa, wannan itila'in ba da ahalinka yake faruwa ba, ba da 'ya'yanka yake faruwa ba, ba da danginka ba, wanda ya shafe ka ma ba da shi wannan itila'in yake faruwa ba. Kana da kuɗin da idan ka gama mulki za ka tafi ka bar ƙasar nan, ma ka tafi wata ƙasa ka je ka zauna, tunda na ji ana yi ma ta yi da yawa da yawa. To amma fa a sani, in an tafi wata ƙasa an je an zauna, ba fa aljanna aka tafi aka zauna ba, kuma ba a isa a ce mala'ika jirgi yake hawa ya je ya ciri rai ba, balle a ce bari a kyale shi, wannan ai za mu hana jirgi tashi, ba a isa ba.
shi mala'ikan mutuwa ba jirgi yake hawa ba balle a ce za a hana jirgi tashi duk inda kaje sai ya je ya dauko ranka kuma ina ka tafi so tsira da tunanin za mu tsira da rayuwar mu ya sa muna mantawa da waye ubangijin mu daukar amana mu danka wani da yadda da shi da kaza da kaza ta sa yana kallanta isa sai lokacin da mutum zai mutu yake gane cewa shi ba komai ba ne matsayina na mai magana da yawun masoyana masu yawan kimanin sama da miliyan ɗaya ko da ɗoriya ina mai jajantawa wa'ancan kuma ina mai kira ga shugabanninmu na sigara da sigara sigara tunda damar sigara kafin damar ta kubce in ta kubce suna muna cikin iftila'i haduwar guzuma ake in ta kubce ya kwance za a yi uwa kwance don in ubangiji ya tashi yin gyaransa wallahi tallahi ya shafi kowa ya shafi kowa da mu da yan kudu dukanmu al'umma ɗaya ce yare ne muka bambanta kawai sai kuma addini mun bambanta yare mun bambanta addini amma a kasance ƙasarmu ɗaya kuma kar ka manta mu da kai muna zaune a bila muka zauna muka ci abinci ka ce mana wannan shekara hudun da za a shiga ta yan arewa ce so yan kudu shugabanninsu sun hau sun musu mu yan arewa shugabanninmu sun hau sun juya sun yi wa kudu ya ilahil alamina to mu me ya rage mana mu dauko abinci za mu ci kawai a zo a dauke kwanan a ce ba za ku ci ba shi ya rage mana kawai babu mu ga kokarinka bane mai girma shugaban kasa mun ga kokarinka amma lallai lallai inda hali ya kamata ka kara dagewa dan a cikin waɗanda suke magana da yawunka naji wani ma cewa me yasa basu je sun nemi izini ba suka fita suka tafi noma wata sabuwar doka ce ta fito daga bakin hannuna mai kafada wai me yasa ba a je an nemi izinin gwamnati ba suka tafi noma dokar da bamu da labarin ta to kai wannan mutum da kai wannan magana ina mai baka shawara ina mai baka shawara da harshe mai kaushi ba mu za ka zo ka gaya wannan maganar ba ba kuma talaka za ka gayawa ka ce wai me yasa bai je ya nemi izinin gwamnati ba zai tafi noma tun lokacin manzon Allah yake mulki in ba ka da tarihi ka tambaye mu sai mu taru mu baka tun lokacin manzon Allah yake mulki wani talaka aka ce sai ya nemi izinin wane sannan zai tafi ya je ya nemi abin da zai sa a cikinsa wa aka biyo gida aka raba abinci aka ce gashi ku ci talakawa ku ci to shawarar da zan baka anan mu ba mu da kunnan jin wannan kalmar taka saboda haka sai kai maza ka garzaya ka gaya wa ubangiji shi me yasa ya bar talakawa suka tafi basu nemi izinin gwamnati ba suka tafi kaza anan za mu gane cewa kai jan wuya ne kai mai jan ido ne anan za mu gane cewa ka kai ba mu za a gaya ba ai dama mu farcen mu bai kai na susa ba ba mu da wuyan daukar wani nauyin amma kowane nauyi ka dauko ubangiji zai iya dauka kuma ka tanada abin da za ka gaya masa kafin ma ka je wajensa dan dole sai ya tambaye ka akan wannan maganar ma da kai sai ya tambaye ka saboda kawai kana jin daɗi ana cikin jin daɗi da kai ana cikin kaza har kai za ka bude baki ka ce wa talaka haka lokacin zaɓe ka gaya masa duk waɗanda suke kewaye da gwamnati ka fitaninsu tun daga sama a ƙasa na yi ta wawa kowa da kowa ba wanda ya yi abin da talaka yake yi ba wani mai taka rawar gani irin ta talaka talaka ne mai tura mota duk gaba ɗaya 'yan baya 'yan abu ya rima a sha kiɗa ne amma kuma talakan suke wa fankama
to idan ubangiji yace a kwaso mun ran talakawar Najeriya ranka ta ka duka a kwaso su gabaki daya a kwashe su wa za a mulka wa za a mulka a kwaso ran talakawan duka a bar shugabannin wa za a mulka akwai mutanen da an maida iyayensu marayu an maida ƴaƴansu marayu an maida matansu zawarawa wasu an kashe musu ƴaƴa wasu an kashe musu mata an maida mazansu gwagwaye to su mutanen nan ya za su yi da rayuwarsu waɗannan marayun da aka bari a can azazzauni ɗan musi billahi allazi la ilaha illa huwa da mu da ƴan uwanmu da ƴaƴanmu da jikokinmu da duk wani mai yawan rai in dai har shugabanci bai yi wani abu akan waɗannan yaran ba wallahi summa tallahi na rantse da girman Allah ba a isa a sha ruwa wani lokaci.